Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu gashi na zo zan yi binary trading, price action, one minute insha Allah. So already gashi mun fara da profit multiple position insha Allahu. Sai a biyo mu a ga yanda ake trading da price action. Za mu yi wannan trading ne kan key level da kuma pattern insha Allahu. Na fara daga 48,000 zan kai shi zuwa 150,000 insha Allahu sai mu tashi. Don kuma bai ma reaching ba, in mun samu abin da muke so ko ba mu samu abin da muke so ba, za mu iya tashi daga trade ɗin. Yawwa. Nan gurin na samu rejection. Yes, na je da sellers a nan gurin. Multiple position. So a koda yaushe ban ce ka taking irin wannan trade ɗin ba, ka yi amfani da risk management. So na san dalilin da yasa nake shiga wannan trade ɗin. Already profit ne gaba ɗaya, amma dai profit ba a so a rasa shi. Kuɗi ne. Yawwa. So dalilin da yasa na ɗauki wannan trade ɗin duk da yana da resistance a nan gefen, sama yana da support. Market ɗin mu ta bada gap down sannan kuma ta koma very fast. Ta iya filling wannan gap ɗin. Sannan sai na tafi da sellers. Yawwa. Yawwa. Idan mun samu wannan candle ya tafi direction ɗin da muke so, za mu samu profit. So already nan ma ga market tana ƙoƙarin fitar mana da pattern bearish three line strike. Idan mun samu abin da muke so, shi ma za mu yi trade insha Allahu. Yawwa. So a koda yaushe abu 3 zuwa 4 za ka dinga kula da shi idan za ka trade. Ka dinga kula mai da key level, pattern, rejection, sannan mai sai kuma market direction ɗinka. Yawwa. Ka dinga kula da wannan duk lokacin da za ka yi trade. Yawwa. So za mu yi trade akan bearish three line strike, amma sai mun samu rejection daidai nan inda na sa arrow na daidai wannan spot ɗin. Idan ya tafi sai mu bar shi. Yawwa. Zo down daidai nan gurin. Je bias. Yawwa. Na tafi da bias akan me? Na tafi da bias ne akan bearish three line strike. Bearish three line strike ya pattern ɗin yake. Za ka samu green candle ne, sannan red candle sai kuma me weak candle a tsakiya sai kuma wani green candle red candle ɗin. So ka ga duka mun same su a nan. Mun samu long red candle, weak candle a tsakiya sai kuma me muka samu wani normal candle kuma a ƙasa. So mun samu weak candle a tsakiya muna expecting me wannan ya zama green candle kuma ga ma a key level. So a koda yaushe ka dinga duba pattern da kuma key level. Yes, so mun yi profit tunda mun samu good rejection a gurin. Yawwa. Yawwa. Duk da haka wannan zone ɗin idan wannan candle ya ƙare mana at key level, za mu iya taking trade daidai nan inda na sa arrow na. Za mu iya taking trade for up direction insha Allahu. Sai mu tsaya mu gani. Idan kuma ya breaking ba mu da trade. Yawwa. Up. Yes. Yawwa. Ka dinga kula da risk management saboda shine matakin farko na nasara a trading. Mun samu breakout. So duk da haka bai sweeping wannan low ɗin ba, ma'ana weak ɗin da suke wannan level ɗin da ya breakout bai breaking nasu ba. So muna expecting buyers su koma da wannan candle ɗin. To amma dai ba lallai ya zama buyers ɗin ba ma bari. Zai zama cewa sellers za su iya shiga saboda wannan spot ɗin. So mun ma samu strong buyers. Yawwa. Kai ne kake trade da $1 to $2. Wai kana profit sai ka zo ka canja investment. Dole sai ka buɗe matakin loss. Canja investment shi yake kawo ma mutum loss. Kar ka duba da me abin da wani yake samu. Social media shawaran da nake ba ku gurin me advertising ne. Kowa tallata kanshi yake yi. Yau idan ba ka mai da hankali ba, za ka yi ta kwana a ciki. Wasu ba wani making profit ɗin suke ba a kai.
Yauwa ba wani mocking profit suke ba, idan baka gane ba shikenan. Kai dai ka dinga lallaɓa kuɗinka. Yauwa. Kana trade da $1 ko $2 sai ka ƙara investment, dama a tsorace kake. Zan nemi buyers opportunity. Down. Ya koma up. Yauwa. In tafi da sellers a nan gurin duk da dai buyers opportunity na so in nema, wannan mistake ne. Hannuna ya danna already, na riga na bar wannan ɗin akan sellers. Wannan mistake ne. Shi yasa ya shiga order ɗaya. Yauwa. Kana ƙara investment ɗinka, kana shiga da $1 kawai sai ka dawo ka koma shiga da $5. Ka ƙara tsoro a ranka. So duk wani opportunity da ka samu sai ka ga bai ma ba, ba za ka iya trade a kan shi ba. Ka gani? Sai ka raina shi, sai ka ga kamar zai dinga baka loss. Saboda me? Saboda kuɗin da kake ƙoƙarin sawa a gurin ya yi yawa. Dole ka raina gurin. Ka gane? So abin da za a dinga kula da shi kenan. Investment shi ne abin dubawa. Yauwa. Muna 122. Market ɗinmu muna up direction ne. Amma yanzu tunda mun samu double top, market ɗinmu ta dawo down kenan. Muna support, bari mu nemi buyers opportunity a nan gurin. Target ɗina next candle ne da zai fito. Target ɗina next candle ne. Yauwa. Muna sa ran ba zai wuce mana wannan support ɗin ba. Target ɗina next candle ne. Yauwa. Idan ya bamu abin da muke so to shikenan sai mu tashi. Already mun riga mun yi reaching target ɗinmu kenan. Mun kai 140 sai mu tashi, hakan ma shi ma ya yi. So muna sa ran profit. Idan ya bamu profit shikenan sai mu tashi. Idan kuma mun yi loss, dama already muna kan profit ne, sai mu ƙara neman wani opportunity mu shiga trade. Yauwa. Ko da yaushe ina yawan faɗa, ka zama mai ɗaukan kuɗinka da muhimmanci. Mai haƙuri da ƙaramin profit. Mai ɗaukan loss kuma. A duk lokacin da ka yi loss, ka yadda ka yi loss, ka haƙura ka tashi. So nan gurin kamar loss za mu yi a wannan gurin. Loss za mu yi. So idan kun fahimta menene error mu a nan gurin, za mu je buyers a nan gurin. Na je buyers. Yauwa. Tunda mun yi losing wannan candle ɗin da ya ƙare shi muka so ya zama mana wannan zone ɗin, sai ya zo ya breaking. Yauwa. So muna expecting wannan ya bamu profit in sha Allahu. Me kuka fahimta a nan gurin? Rashin jiran next candle ɗin ya bayyana da zan yi trade. Sai na shiga trade tun a expiring time na wancan candle ɗin. Kaga hakan ya nuna ma in duk lokacin da baka da haƙuri a market, to za ka fiye ɗaukan loss. So da wannan ya ƙare kuma muka duba mai cancantan gurin, kun ga mun shiga trade ya tafi direction ɗin da muke so. Duk da dai bai ƙare ba. Ba mu san me zai dawo ya zama ba. Yauwa. Mun yi profit. Yes. Mun yi profit. Muna ta 135. So kar ka zama cewa don target ɗinka bai cika ba ka ce dole sai ka ciki. A ƙoƙarin cike wannan target ɗin sai ya zama cewa kana loss kuma. Muna $37. Profit. Ina ga zan iya neman trade a nan gurin. Bari mu gani. Idan mun samu opportunity na yin trade.
ya ƙare a doji candle. So nan muna expecting wannan candle ɗin ya zama cewa ya zama green candle, duk da dai muna support market ɗinmu pullback ta yi. Ya tafi bias ɗin. So muna kokwanto, a duk lokacin da muke kokwanto, kana kokwanto kar ka shiga trade. So ka ga in wannan candle ɗin ya ƙare mana, za mu yi expecting me bullish three line strike kamar yadda muka tada a baya na bearish three line strike. Za mu ƙara amfani da wani opportunity a nan gurin mu yi trade akan bullish three line strike. Yawwa. Ya je ya ƙare mana at key level, sai mu nemi reversal. Bullish three line strike. Idan ya ƙare mana a key level, ya ƙare mana a key level, amma sai mun samu good rejection. Je up, pushing up sosai. Ya pushing up sosai. Ya riga ya dawo, bai je inda muke so ba. So shi yasa bara mu shiga trade ɗin ba, muna so ya zama cewa candle ɗin yayi very rejection. Tunda ya dawo kuma shi kenan ai. Yawwa. Yawwa, tun farko haka muka so candle namu ya zama very rejected daga jikin key level ɗin, sai mu shiga trade. So amma tunda bai je ba shi kenan, gashi kuma ya dawo position ɗin da muke tunani. Kaga sellers sun shiga a da minute very strong. Bullish three line strike. Yawwa. Mun samu opportunity. Za mu iya ɗaukan trade. Target namu 150. Yanzu muna 140, almost 140 insha Allah. Target ɗina next candle zai juya buy a daidai wannan resistance ɗin. Idan wannan candle ɗin ya kulle mu ci da bias. Yawwa. Mun je da bias. Ba mu jira ba, amma muna expecting wannan candle ɗin ya kulle mana a daidai resistance ɗin nan, sai mu koma da bias ɗin. So gashi ya breaking wancan trade ɗin kamar za mu yi loss, bari mu koma wani tunda ya breaking. Za mu koma wani bias ɗin. Yawwa. So ko da mun yi loss dai again muna kan profit. Yawwa. Wancan dai na saman za mu iya losing nashi. Me kuka fahimta a kai? Rashin haƙuri. Ba mu yi haƙurin cewa wannan candle ɗin ya ƙare ba. Mu jira ya ƙare sannan mu juya da bias ɗin mu ga me market za ta mana. Yawwa. Yana shiga already. Ina jin mun yi loss ya kai 3 a wannan trade ɗin. So insha Allah wannan da ya ba mu riba, za mu iya tashi. Yawwa. Yes, mun yi profit muna 168. Nice. So za mu iya tashi yanzu. Za mu tashi daga wannan trade ɗin. Alhamdulillah kuma sai dai gobe. Masha Allah.